Al'amura sun ci gaba da rikicewa da rincaɓewa a ƙasar Kamaru, yayin da zanga-zanga ta fara rikidewa izuwa tashin hankali, yayin da aka ayyana Paul Biya a matsayin wanda ya sake lashe zaɓen shugabancin ƙasar. An tabbatar da cewa aƙalla mutane 4 sun cimma ajalinsu yayin da zanga-zangar ta ɓarke a birnin Douala na ƙasar Kamaru. Bayan da hukumar zaɓe ta ƙasa (ELECAM) ta ayyana shugaba Paul Biya a matsayin wanda ya lashe zaɓen shugabancin ƙasar. Zanga-zangar dai ta samo asali ne da kira ga babban madugun 'yan adawar hamayya Isa Ciroma ya yi ga masoya na ɓangarensa da kuma magoya bayansa, yayin da ya ce su fito su nemi shugaba Paul Biya ya sauka daga muƙamin mulki bayan shafe tsawon shekaru 23 yana mulki, wanda mulkin kama karya ne, mulkin da baya da inganci, wanda hakan ke sanya ƙasa cikin ruɗani, kuma wannan ya sa shi ne shugaba mafi daɗewa a duniya tun da ake irin waɗannan mulki a wannan lokaci. A cewar jami'in tsaron, masu zanga-zangan sun toshe hanyoyi sun ƙona tayoyi, yayin da 'yan sanda kuma suke yin amfani da hayaƙi mai saka hawaye da kuma harsasai wajen tarwatsa su, abin da ya haifar da mutuwar aƙalla mutum 4 da jikkatar wasu da dama. Wannan al'amari dai ya faru ne a yau 27 ga watan Oktoba ta shekara ta 2025. Hukumar zaɓe dai ta ayyana Paul Biya a matsayin wanda ya lashe wa'adin shugabanci na 8 bayan samun aƙalla kaso 53 a cikin ƙuri'un da aka kaɗa, yayin da masu sa ido a zaɓen suka bayyana damuwa akan rashin gaskiya ko tsoro da cin hanci, musamman a yankunan da ke fama da rikice-rikice na 'yan aware na 'yan tawaye a arewa maso yammacin kudu da kuma kudu maso yamma na ƙasar. Muhimmin lamari, Paul Biya dai a yanzu yana da shekaru 92 kuma shine shugaba mafi daɗewa a duniya da ke kan karagar mulki bayan rasuwar wasu shugabanni tsaffi a Afirka. Rikicin da ke faruwa a yanzu yana nuni da gajiya da kuma ɓacin rai tsakanin matasan Kamaru, waɗanda ke ganin an dane musu haƙƙoƙinsu, da kuma ɓangaren tattalin arzikin ƙasar ba sa walwala kuma ba a tafiyar da shi yadda ya dace, a yayin da gwamnati tana iya ƙoƙarinta. Don haka suka ce to lallai a wannan karo ya kamata a samu canji, domin suna kiran mulkin kama karya da kuma rashin sabuntawa. Ma'ana dai kullum tsohon al'amari ne ake tafiyar da shi kamar yadda shekaru 43 da suka gabata ga iyayensu. Idan gwamnati ta ki sauraron kira da neman sauyi, to ɓangaren rikicin siyasa zai iya ƙarfafa ya zama ya ƙara fantsama a sassa da dama na ƙasar, musamman Douala da Yaounde. Ƙasashen waje musamman Faransa da ƙungiyar EU za su iya fuskantar matsin lamba daga 'yan Afirka da ke ganin lokaci ya yi da za a daina tirsasa musu, ya zama da cewa sun fita a mulkin mallaka. Har ila yau ana hasashen ƙaruwar ƙungiyoyin 'yan adawa za su iya haɗa kai wajen neman sabunta jamhuriya, ko kuma ya kasance an samu tsarin sabon shugabanci. Zanga-zangar Douala dai ta zama wani gagarumin al'amari wanda ba a taɓa ganin irin ta ba a baya-bayan. Yan uwa, ya kuke ganin wannan al'amarin? Shin Paul Biya ya haƙura ya sauka a kujeran ya zama da cewa an samu canji kamar da suka buƙata, ko kuma a'a yana musu abin da ya kamata kawai 'yan adawa ne? Wata shawara za ku ba su? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Kada ku manta kuma da sharing, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.